بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون سلام عليكم يا جماعة المسلمين يوم بقي جواتم بقي شكرا تدبو بيو كنان دا عشرين دا بيو وان دي دا بقي كما جواتم ذو الحجة دبو دايا دا لي هدو دا أربعين دا أكو تو جما دا وانا شري دا مكي جباتر وامي تاكن جاهل تيافة هوكا yau zamu dora akan shiri na uku dan ankarawa dan lurawa ba dan tozarci ba ba dan cin mutunci ba kuma sau da dama al'umma suna barin musulunci da jahilci wannan shine makasudi domin akwai wanda kai tsaye ba musulmi bane ya bar musulunci amma jahilci ya hana ya gane cewa ya bar musulunci to yau shirin namu shine zamu karkata akan wasu ƴan ta'adda wasu fasikai wasu miyagu waɗanda suka ɗauki matakin tozarci ga manzon Allah wanda da wannan tozarci ne suke hana jahili yadda da safon da manzon Allah ya zo da shi daga Allah da wannan makirci ne suke hana jahili wato ganin darajar alqur'ani to wannan kalma ita ce aya ta farko wa qalu ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi dhikru za su kira siffar da za a gane garanti da manzon Allah ake su ce ya kai wanda aka saukar wannan tunatarwa innaka la majnunun ka tabbata mahaukaci wa zai saurari mahaukaci mai hankali ba zai saurari mahaukaci ba to da wannan kalma da iri-irin su suka jingina wa manzon Allah dan kada sakon da Allah ya aiko shi na Qur'ani ya isa to irin waɗannan ƴan ta'adda ba su da maraba da dan ta'addan da zai dauki makami ya kashe mutum duk wanda zai kira manzon Allah da mahaukaci da yake ƙarya ce idan aka shirya ta bata cika suwa ba sai a sake shirya ƙaryar sai suka ce kai bal qalu abgasu ahlamin a cikin suratul hajji anbiya ne suka ce kai abgasu ahlamin ba magana hauka bace hatsaniya ce ta mafarki in yi mafarkin sa kawai bacci yayi dadi da safe ya taso sai ya ce muku Allah ya ce ku yi kaza ku yi kaza suka sake dawowa suka warware baliftarahu suka ce Allah ne wato suka ce shi annabin Allah yake wa ƙarya ya kirkiro wannan abin ne ya rubuta wa mutane kuma har yanzu kwanan nan kun ga wani bidiyo yana yawo wanda wani fasiki dan ta'adda yace Muhammadu ne ya zauna ya rubuta alqur'ani saboda kishin kabilar sa ta Larabawa bal suka dawo suka sake warwarewa suka ce huwa sha'irun suka ce mawaki ne kawai mawaki ko a wajen masu mutunci bai da mutunci kaga a cikin wannan gaba ba ma guje dan ta'adda fasiki yana alakanta manzon Allah da waka saboda mai bata mutuncin manzon Allah yau kuma jahilcin da yake yafi haukan yau ko musulmi ne mai cewa yana son manzon Allah kuma wai da waka zai kirara manzon Allah bayan fasiki jahili ba ma guje da waka yake bata mutuncin manzon Allah suka sake dawowa suka ce faliyatina bi ayatin kama ursilal awwalun in annabin gaske ne zo mana da abubuwan mamaki kamar yadda aka aiko na farko da su ai mun ga Musa zo da sanda Ibrahim an sa wuta bai kone ba mu shi ma ya zo da wani abun mamaki to matsala mafi girma waɗannan ƴan ta'adda waɗannan fasikai ba su tsaya da batancin ga annabi ba har kawa yau sai Allah ya sake gaya mana cewa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar Allah ya ce muna sane da cewa wannan ƴan ta'adda wannan fasikai wannan banzaye wannan wawaye muna sane da cewa har yanzu suna cewa wani katon banza ne yake koya wa annabi Qur'ani to wannan jahilan na yau wannan gabayen na yau wannan wawayen na yau wannan shashashin na yau sai suka dauki wannan kalma ita ke yawo maimakon jiya cikin kafirai ya kamata ta yawo sai su dauki wannan kalmar da ka ce ga abinda Qur'ani ce sai ce ai dan kala katani wannan rida ce a musulunci dan dai kai jahilin ne ka shiga cikin rudin jahilci kamar yadda muka ce jahilci yafi hauka ka tambayi duk wani wanda ke islam ka tambayi duk wani wanda ke fadin wannan shin duk malintarsa duk matsayinsa duk irin iliminsa da sunan addini ka tambaye shi idan ya faɗi wannan kalmar ga Qur'ani yana so mutane su ƙara daraja Qur'ani ne ƙarya yake
duk rawanin sa in ka je yana ce da Qur'ani an ja aya Qur'ani ya ce kala kato wannan riddadde ne a musulunci kadan bamu da ja a cikin wannan illa iyaka riddar kila tana da alaka da jahili ne bai san me yake ba addini maguzawa fasikai yan ta'adda banzaye watsatsu su suka ce da annabi ka harka kala kato ne inna ma yu'allimuhu bashar sai Allah ya ce a lisanul ladzin hiduna ilai a jami'u wa hadha lisanun arabiyyin mubin arishan aya sai ce inna ma yaftari likaziban ladina la yaminuna bi ayatil lahi sai ce wadanda suke kirkirar irin wadannan ai ƙarya ce yanzu akwai wanda zai yadda cewa eh da aka ce da annabawa hukaci zai da mahukaci ne ƙarya ce aka kirkira da aka ce mawaki ne ƙarya ce aka kirkira da aka ce kalakata ne qur'ani ƙarya ce daga fasiki dan ta'adda ya kirkire ta jingina qur'ani irin wannan dalilan suna hana mutane shine wasaddun an sabilillahi lamba daya shi jahili da an kira qur'ani don jama'a kankat mutum ko kwana yake yana sallah ya tashi yana ta kuka ya wuni a masallaci in dai ka karanta qur'ani ya ce kalakata sunan sarriddai dan ta'adda a cikin musulunci kuma muna nan bamu janye ba bamu gushe ba bamu janye ba bamu gushe ba muna nan akan wannan kalmar muna so ka samu wani malami guda daya muna so ka samu wani malami guda ɗaya wanda zai halatta cewa ya halatta a gaya Qur'ani kai ba hadisi kake bi ba kawo mana hadisin da yace a gaya Qur'ani galakatu ka kawo mana fiqhun da yace haka ka kawo mana sabanin malaman ka kawo mana ijma'i ka kawo mana qiyasin duk wani shirme ma da aka tsara addini ka kawo wanda ya rubuta yace ya halatta a ce da Qur'ani haka ba mu bai fada wa Qur'ani idan ka ce da annabawa hukaci ka ce mai mawaki ka ce mai boka ka ce kalakata ake a Qur'ani ka tabbata fasiki cikin rinduna waɗancan fasikan da manzon Allah ya rayu da su saboda haka da dama dalilin wannan shirin ka bar musulunci amma bi gairi ilmi saboda jahilci ya fi hauka in banda mahaukaci littafin wanda ya halice ka an karanta shi ka ce littafin abun suka ne a gare ka kalmar kalakata suka ce a Qur'ani kalmar tatsine suka ne a Qur'ani kalmar annabi mahaukaci ne suka ne a Qur'ani idan wanda yace da annabi mahaukaci musulmi ne dan aljanna ne wanda yace da Qur'ani tatsine ko kalakata to shi ma musulmi ne babu wani ja'in ja a ciki a cikin su sai dai kafircin kala biyu wani ya kafirce da jahilci bai san kafiri bane wannan shine uzurin da zamu yi maka kuma komi girman malami ya hawo mun bari ya fada Qur'ani haka sunan sa dan ta'adda sunansa kuma kafiri a gurin Allah domin wannan littafin ka soke shi ka gaya masa makan magana ka ci mutuncin Qur'anin duk duniyar nan na daga ya tsana ce babu wani wanda zai faɗi wannan kalmar da zimmar al'umma su ƙara ganin mutuncin Qur'ani duk wanda ya wata kalma ko da za ta toshe darajar Qur'ani shi yasa nace duk wani malami mai hankali a Najeriya ko a Afirka ba za ka ji ya zo yana wa'azi ba sai dai in suka sa tarara gefe ya ce Qur'anin bai isa a addini ba shi ma ya zagi Allah ta wani bangaren ya nuna gajiyawa ilimi ga Allah amma in dai malami ne wanda ya ansa sunan malami ba dabba ba ba dan ta'adda ba ba jahili ba ba za ka ji yana faɗa Qur'ani haka ba akwai malamai manya a kowace kungiya wanda mun san baka taba ji sun yi wannan kalmar ba amma sun bar fasikai sun bar wawaye waɗanda suke ganin cewa su sun isa faɗa da Allah to wannan shine sakon da zamu isar a wannan rana saboda haka mune wa kowa fatan alkhairi muna so a gudu tare a tsira tare matukar aka ga ya Qur'ani suka to riddane a musulunci kamar yadda aka ga manzon Allah suka riddane a musulunci wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.